ko ka ce sha girgirba ko sha tara ko sha ka tafi ko shan bale ko shago ko sha ta ko sholisho ko sha ka tafi tirabunin ko sha rukan. Wanne ka zaɓa? Yawwa a samun sha girgirba. Ga ka ga yara. Sha girgirba kantin kwari yana wa yara barka da sallah da fatan baki na baya tsorata ku. Bakin sa ya tsore ta ku. Yaro na ya barka daga bacci ya ga baki na yace baba umma dodo uwar take ba dodo bane bakin mai gidan ne. To fa Yaro ya ga baki na kamar jaki ya hamma. to fa Yace umma dodo uwar take ba dodo bane bakin ubanka ne. Sunansa sha girgirfau kantin kwari. Da fatan kun yi sallah lafiya, Allah ya ƙara muku son manzan Allah. akwai yara na gida kuma suna jin kai. Yara kuma na gida ni sele sha girgirbo kantin kwari nake muku barka da sallah, Allah ya sa mu ga tabaɗin baɗaɗa lafiya. Yara na gida an sha da ku da kun ga sha girgirbo Yawwa da kun da san kun ga bakin sha girgirbo in kuna ganin sa wani yaro ice baba ga mota ka mu hau bai fas. Baban sai yace bakin ya girgirbo ne.